Tijjanawa masoya manzan Allah kaf muna tare da abin da ka faɗa, wajibi ne a daina amfani da masallatai gurin rarraba kan mutane. Mun yadda da wannan abin da ka faɗa, kuma mun yadda muna bayan ka a yakin lakurawa da kake yi. Gwamnan jihar Neja ka ji da kyau, Tijjanawa masoya manzan Allah kaf muna bayan ka. Duk gwamnonin Najeriya ku yi irin abin da gwamnan Neja ya yi. In kuna so a zauna lafiya a ƙasar nan, bindiga ba ta kashe aƙida, ku fahimta, ba ta kashe ta'addanci. Abinda za ku kashe shi ne ideology, tunanin da aka zuba musu, wannan virus ɗin da ya kama kwakwalwansu. In ma kai baka salatul fati, an ɗaura auren uwarka da ubanka da salatul fati. Wallahi abin da ya faɗa gaskiya ne. Abin da ya faɗa gaskiya ne. Mutum ko baya salatul fati, an ɗaura auren uwarsa da ubansa da salatul fati. Sai dai zaka zama ɗan zina ka je ka kunce auren, ka ce auren bai yi ba. Ka shegantar da kanka. To wannan kuma wani karatu ne daban, amma dai haka ne. Kuma duka malaman ku haka suke, musamman a nan Najeriya. Ɗaya daga cikin manya-manyan allan rantsuwanku, Jafaru, gidansu Tijjaniya ake yi. A sha abin da gwamnan Neja ya faɗa gaskiya ne. Kuma ba na mancewa, ina ga Albanin Zaria ai ya faɗa ya ce ‘yan uwansa Wahabiyawa maƙiya Annabi suna kallon salatul fati nan kamar wani bom ne a cikin riga. Ya ce an ji an ɗaura aure da shi kamar wani abu. Ya ce ko ma da Bible ba salatul fati ba ka ɗaura aure ya yi. To me damuwanku dan an ɗaura auren ku? Gwamnan Neja ya fito ya ce an ɗaura auren iyayenku da ku, an haife ku da salatul fati. To dan mu gane jajayen wuya ne ku, kuna tafiya akan daidai. Matsala ce ba wani na damuwa ba. Ku ce iyayenku shegu ne, ba auren zina suka yi saboda an ɗaura auren ku da salatul fati. Kalas, magana ta ƙare. Sai mu dinga kallon ku a yayin shegu, ba shi kenan ba. Ba shi kenan matsala ta ƙare ba. Amma abin da gwamnan ne ya faɗa me a ciki, cewa an ɗaura auren ku da salatul fati shi kenan. Sannan magana ta biyu, ana kafarta Shehu Dan Fodiyo. Ba kwa yi a kaikaice sai ku nuna kaman kuna tare da Dan Fodiyo radiyallahu anhu, amma duk abin da Shehu Usmanu yake kai wallahi ba kwa kai. Rushe shi kuke yi, walakanta shi kuke yi. Kaɗan daga cikin misali, walan ma balagtu, littafin Shehu Usmanu ne ɗan ƙarami. Abubakar Mamudu Gumi shi ya yi tarjaman littafin zuwa Hausa, ya fassara shi. Walan ma balagtu, abin da yake ciki kun yadda da walan ma balagtu. Sannan kuma kana ta kumfan baki, salatul fati ta ɗaje maka. Shehu Usmanu yana yin ta, ya faɗi falalanta, ya yadda da ita. Sai aka zo aka kama ka kana zaginta, kuma ka ce baka zagin Shehu Usmanu. Ƙarya kuke. Shehu Usmanu yayi gabar, kun yi yamma. Ba ku da alaka da Shehu Usmanu. Kun fahimci cewa cin abincinku ne, pipe ɗin da ake sako muku, umbub ɗin da ake sako muku, madadin rayuwanku yana hannun gwamnati da sarakuna. In kun bar Shehu Usmanu za a datse muku madadi, za ku zamanto cikin talauci da kuncin rayuwa. Sai kuka zaɓi ku rungumi Shehu Usmanu ba don kun yadda da shi a aƙida ba. Ba ku da alaka da Shehu Usmanu radiyallahu anhu arzahu annabi. Amin. Shehu Usmanu kowa ya sani, qadiriyul mashrabi, dan dariƙar qadiriyya ne. Kowa ya san Shehu Usmanu ash'ariyul aqidati, ba ash'ari ne a aqidarsa. Yawwa, sannan an san shi ko wannan gashi nan kowa ya sani, abu ne ba boye ba. Littattafansa natiqatun bilisaniha wa maqaliha ala ma kana alayhi shakku, inji su. Suna nan suna bayyana mazhabin Shehu Usmanu. To amma me yasa? Saboda kun fahimci in kun rabu da Shehu Usmanu, sarakuna za su rabu da ku, gwamnati za su rabu da ku. Ko kuma ba ku iya rayuwa ba ci da gwamnati ba. Ba za ku iya rayuwa ba ku handama daga asusun sarakuna ba. Da haka za a je a samu sarkin musulmi ana masa ƙarya, ana mai dubale na rainin hankali. Ku tashi a gurin kuma a ɗaki ku haɗu, ku tafa da junanku ku kafarta Shehu Usmanu. Hada alladhi yahdus. Shi gwamnan ya gane, gwamnan Neja ya fahimci karatun sarai. Ya gane karatun, wallahi ya gane karatun, ya gano ku yanci da addini. To wannan kadiya na ɗaya kenan, gwamnan Neja ga abin da ya faɗa. Abu na biyu a cikin jawaban gwamnan Neja, wanda zai ɗaure muku hankali, wanda nake son mutane ku tattaro hankalinku, ku dawo da shi jikinku, ku saurari mutanen nan, zuciyarsu, ku gane wato ‘yan tagwaye ne da su da ‘yan ta'addan daji, billahi lazi la ilaha illa ‘yan tagwaye ne, tagwaitakansu ɗaya billahi lazi, ina gaya muku.
yanda Maulana Shaidar Bauchi yake faɗa yake cewa da wahabiyan cikin gari da wahabiyan daji su waɗancan salafiyan yace wannan bambancin mai fassara ne da mai jan baki. Yawwa su na cikin gari da yake matsorata ne bakin suke ja, ƴan uwansu suna daji suna fassarawa, shine suka ɗauki makamai suke kashe wanda suka ga dama. Duk musibar da ake ciki su ne sun sani. To sai gwamna ya ce ƴan uwa ya ce lakurawa suna hana mutane yin salatul fati. To sai ga wasu nan, sai ga dogayen gemuna daga ko'ina da dangalallen wando, salatul fati kaza kaza kaza, cewa yayi lakurawa. Bai kira sunan izala 1 ba, bai kira sunan izala 2 ba, bai kira sunan wani malamin salafiya ba gwamnan nan a jawabinsa kwata-kwata. To me yasa za ku tsargu idan ku da lakurawan ba ɗaya bane? In ka san da lakurawa yake me ya kawo bakinka ku zo kuna cewa gwamna bai muku adalci ba, bai muku kaza ba, bai muku kaza ba? Me ya kawo bakinka? Kuma abin da gwamna ya faɗa na cewan wajibi masallatai ya zama na cewan suna wa'azi da zai haɗa kai, kun fahimci za a rushe abincinku. In ba ku kafirta mutane ba za ku ci abinci ba, in ba ku zagin mutane ba za ku ci abinci ba, don haka ba ku yadda ba kuke nema ku yi wa gwamna tawaye. To gwamna ka ji, dukkan masoya annabi suna tare da kai, duk bima fiyin abin da ya shafi kai har wanda ba ma musulmai ba duk suna tare da kai. Wahabiya ita kadai ce ta ware maka, kar wani dogayen gemuna su yi ta kiranka suna maka barazana, suna sa ka zo ka fito ka ce a ka jin, kar wani ya razana ka, dan kun san sun saba haka sharrin wahabiya. In wani ya fito ya kafitare su, ya yanke kafafun faratun da suke ya kusan al'umman manzo Allah da shi, to sai kaga sun fito suna maganan kaza su yi ta mai ihu. Mutum sai ya tsorata ya haukan, ya zo platform ko ya haukan wani gidan jarida yana ba su hakuri yana janyewa. Kar su baka wannan tsoron. Ka sani a ɓangarorin addinin Najeriya duka suna tare da kai akan wannan maganan da kai. Tijjanawa masoya manzan Allah kaf muna tare da abin da ka faɗa, wajibi ne a daina amfani da masallatai gurin rarraba kan mutane. Mun yadda da wannan abin da ka faɗa, kuma mun yadda muna bayan ka a yakin lakurawa da kake yi. Gwamnan jihar Neja ka ji da kyau, Tijjanawa masoya manzan Allah kaf muna bayan ka. Kadirawa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaf suna bayan ka na cewa a daina amfani da masallatai dan wajen rarraba kan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaki da ta'addanci ana bayan ka ba gudu ba ja da baya. Yan Shi'a na san su ma suna bayan ka, ba su yadda da cewa ai amfani da masallatai wajen rarraba mutane ba. Yan Qur'aniyuna ba su yadda ai amfani da masallatai gurin rarraba mutane ba, ba su yadda kuma kar a yaki ta'addanci ba. Mutanen da ba su ɗariƙa, ba su shi'a, ba su kaza, zallan musulmai su ma suna bayan ka. Wannan ɓangarori musulmai 5 ɗin suna bayan ka. Su waye suka ware suke fushi dan kayi magana akan lakurawa? 'Yan ta'adda, 'yan uwansu wahabiya maƙiya annabi, su kaɗai ne. Daga kar su zo su cika ka da hayaniya, ga zaɓe ba su da komai, iskanci ne, hayaniyar banza ce, ba su da komai. Karka wani tsorata, abinda ka faɗa ka faɗi daidai, ka tsaya akan haka. Cewa masallatai wajibi a yi amfani da su gurin haɗa kan al'umman annabi, ba gurin raba kan al'umma ba. Yaƙi da ta'addanci, karka ji tsoro dan ka taɓa yan uwansu su fito akan mimbari suna ba yan uwansu kariya, karka ja da baya. Wannan duka al'umman manzo Allah suna tare da kai, kuma abinda muke ce maka Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma a yanzu zamu baka formula zamu baka formula daga annabi na gane 'yan ta'addan nan, sawa'un suna daji ne ko suna cikin gari. Zamu baka wannan formula. Duk gwamnonin Najeriya ku yi irin abin da gwamnan Neja yayi. In kuna so a zauna lafiya a ƙasar nan, bindiga ba ta kashe aƙida, ku fahimta, ba ta kashe ta'addanci. Abinda za ku kashe shine ideology, tunanin da aka zuba musu, wannan virus ɗin da ya kama ƙwaƙwalwansu, wannan gubar da ta naso a kwakwalwansu, wannan gubar za ku yi kokari ku raba su da shi. Don ko kun kashe wasu ma suna cikin dajin, 'yan birnin suna nan suna yi wa 'yan uwansu addu'a, za su koma su ji su ɗau bindiga su ma. Abin da ya kamata ku yi, aƙidar gurin da ake yaɗa ta, tushen da ake ɓuɓɓugar da ita, nan za ku sani dijiyan ku datse ta, to nan ne kun yi maganin abu.